Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da yamma, barkanmu da safiya, barkanmu da dare. Ya danganci bangaren da kake a cikin wannan duniya. Abinda nake son na faɗa muku shine yau din nan muna ma Allah godiya, tabbas cewa ya ba mu gidan talabijin na musamman wanda yake mafi yawancin program dina za a rinka yada ta duk duniya gabaki daya. Taka kowanne daga cikin ku da ya samu wannan sako ya kokarin kallon Hijira Television, the journey of our life. Za mu yi hijira zuwa ga Allah ne fa, to wannan talabijin shi zai taka rawa na ganin cewa an kawo muku wato program daban-daban masu ƙayatarwa waɗanda in kun kalla za ku ga cewa rayuwanku ya canza. So therefore Hijira Television ce wacce ta yunkura na wajen tabbatar da ainihin zantuttuka dangane da addinin musulunci da kuma zamantakewar mu gabaki daya. Taka daga sati mai zuwa ina jin za a fara yada kasa-kasai na, saboda mutane da dama suna kira suna tambaya, Sheikh ina za mu kalli bidiyo ɗinka? Na ce ku hakuri, talabijin na Hijira na zuwa kuma gashi Allah ka mana ita. Taka ba wani hanzari da mutum zai yi, kurun ka je ka makala abin nan tashan talabijin na Hijira Television akan abin nan. Assalamu alaikum. في ذكر ربي يطمئن قلبي